Wai mutane suna cewa wai kana yin shiru ne saboda kana da tsoro. Ƙanina, tsoro kuma? Eh, saboda suna faɗan cewa in suka zalunce ka ko suka maka rashin adalci baka musu magana. Ƙanina, ba wai bani da abin cewa bane, yasa nake yin shiru. To amma yaya me yasa ba za ka dinga mayar musu da martani ba? Saboda na fahimci abu guda ɗaya. Ba kowa bane a duniyan nan ya cancanta da ya ji muryata. Amma suna cutar da kai fa. Ba wai kalmar da zan faɗa ce tafi ƙarfina ba. Idan da a ce zan amsa kowane zagi da duk wani ƙyara da suke mini, to tabbas ni ma zan zama kamar su. To me abin da yake kare ka daga hakan? Ƙanina kenan. Nutsuwa nake yi da tattara hankali na guri ɗaya. Ƙanina, abin da nake so ka sani. Duk mutumin da ya koyar da kansa yin shiru a lokacin da ake zaluntarsa ko aka yi masa wani rashin adalci, to tabbas ya zama mai iko da kansa. Kawai ka rabu da su. Allah yana da komai. Shi je a ƙani.